bisa ga baiwansa da falalansa ya kawo ƙarshen zamansa a hannun azzalimar hukuma, wannan azzalimin mahukunta ne. To muna ƙara gode wa Allah subhanahu wataala. Wannan fitowar namu ba mun fito ne domin nuna girman kai ko alfahari ko abin da ya kama da haka, domin abin da ya faru yin Allah ne ba yin mu bane. Al'amari ne daga Allah wanda ya ga cewa ƙarshen zaman malam ya zo, don haka ya fito da malam da hannun abin da ya kamata. Har yanzu akwai sauran aiki a gaban yan uwa. Ɗanɗan da kai ga Allah da ci gaba da addu'o'i, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ina fata an gane, domin Allah subhanahu wata'ala yana la'akari ne da ikilasin masu ikilasi da tawadun masu tawadun. Domin san malam bai dogara da kowa ba, malam bai dogara da almajiransa ba, malam bai dogara da wasu mutane a wannan ƙasa, malam bai dogara da wani abin halitta ba mahalicinsa Allah madaukakin sarki. Kuma shi ne ya kwato shi daga hannun waɗannan mutane a zalimai, wanda ya zama alƙali a jiya da yanke hukunci. Malam da mai ɗakinsa malama Zinatu ba su yi laifin kari ba, wannan wannan daga nan duniya ne. Wannan yana nuna a lahira ma inda nan ne hakikanin za a yi shari'a, za a je kotun koli, domin sa insha Allah kamar yadda wayannan azzalimai suka sha kunya a duniya, a gaban Allah ma insha Allah za su sha kunya. Kuma wannan rana ce da ba za mu taɓa manta da ita ba, domin rana ce da Allah ta'ala ya faranta mana rai. Ga farin cikin ranar gadir, a kuma farin cikin fitowar jagoran. Kamar yadda yake ba za mu manta da ranar 12 ga watan 12 ba, shekara 2015, shekarar da aka mana ta'addancin, shekarar da gwamnatin Buhari ta yi ta'addancin da ba a taɓa yi ba a tarihin wannan ƙasa, inda ta kashe almajiran malam sama da 1000 tsakanin maza da mata, manya da ƙanana da tsofaffi. Sannan kuma shi suka kashe 'ya'yan malam guda 3, sannan shi ma malam ɗin da bai ɗakinsa suka ainihin harbe su harbi na kisa, har ma suna murnan cewa yanzu an kashe shi, an gama da shi, suna cewa ba shi a ba kayan. Aka samu miyagun malamai waɗanda yake daman da haɗin bakinsu ne aka yi abin da aka yi, suka dinga fitowa garuruka suna murna, suna walimomi har da yanke cewa yanzu ba shi a ba kayan, an kashe malam. Ta Allah ba tasu ba, gaskiya ta yi halinta, gaskiya ta yi halitta. Dama a jima ana yi, a jima ana yi, Allah ya nuna mana cewa duk wanda ya tsaya a kan tafarkin gaskiya to kome don Allah ya ce wa inda junduna da humul galibi, rundunan musu ne suke da galaba. To yau gashi Allah ta'ala ya nuna mana nasarar Malam Ibrahim Yakubu Zazzaki gwamnatin Buhari kamar yadda ya yi nasara a kan gwamnatin Buhari a Abuja, haka kuma a Kaduna ma Allah ya bayyana da nasarar malam a kan ainihin gwamnan, wanda kuma muke ƙara gode wa Allah ta'ala cikin ƙanƙan da kai da tawadi'u. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam kariya, ya ba shi lafiya, da kuma ainihin isar masa da manufansa na ganin gaskiya da adalci a wannan ƙasa. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala tare da roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan wani shari ga makirai za su a kan fitan malam. Allah ta'ala muna roƙon ka mai da sharrin nan da makici zuwa kawo. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala bisa wannan baiwa da ya mana. Lallai in mu sani ba yin mu bane, yin Allah ne. Abin da yake akan mu ƙara ƙanƙan da kai. Wannan yana nuna cewa malam fa Allah yana tare da shi. Abin da ya kamata gare mu a matsayinmu na almajiransa to shi ne mu ma mu kasance tare da Allah, mu kasance tare da Allah cikin ƙanƙan da kai da ainihin tsayuwa akan turba da su da suka ba mu tarbiyya, turba na ilimi da hankali. Yana da kyau ya zama wajen komawa da yi tawadi, domin suna so su yi amfani da wannan lokacin su sake nuna wani makirci. Kada mu manta fa ajiyar nan fa kada ku ɗauka ha kawai su malam an yi kokari ma a kama shi ajiyar, ina fata an gane. Saboda aiki fa ba ya ƙare ba ne,
akwai buƙatar a ci gaba da addu'o'i. Ina fata an gane Allah subhanahu wata'ala zai tabbatar mana da nasararsa ko ba daɗe ko ba jima. Wannan harka ta musulunci wanda maulana sai Ibrahim ya kuma zazzake ita ce za ta kawo ƙarshen zalunci da Allah. Insha Allah. Abin da yake akan mu shine mu ƙara aiki da jajircewa da neman sabati daga Allah subhanahu wataala. Da wannan ne muke ƙara cewa alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah kafin addu'a ana gayyatar 'yan uwa ranar Lahadi. 'Yan uwa na Ittihadul Shu'ara sun shirya gadir da kuma murnar fitowar sai tafi zauna na ina ne kuka ce? Morocco. A don wajen insha Allah addu'a. Insha Allah muna kammala da addu'a. Kira na ga azzaliman mahukunta ne cewa fitowar malam da nasarar malam a kotuna daban-daban da kuma nasarar yan uwa da aka kama wannan ishara ne izina ne gare su sun cewa ba a faɗa da gaskiya kuma ba bindiga ba za ta iya kawar da gaskiya ba saboda ka kiran mu ga azzaliman mahukunta da Buhari da mukarrabansa shi ne su zo su bi kauya ma wannan kira da Maulana Said Ibrahim Yakubu sun zake sannan kuma kiran mu ga sauran malamai da sauran al'ummar musulmi su san cewa Allah ta'ala ya nuna musu gaskiyar al'amari na wannan da'awa na malam saboda haka abin da yake akan sauran al'umma shine mu komo ga baki ɗaya mu haɗa kai mu amsa kiran malam mu shiga sauran gwagwarmai kawar da ƙarya da zalunci da kafirci a wannan ƙasa Allah ta'ala ya taimake mu tabbatar da salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم